DJ KRP on the mix. Kina a raina san ki nake yi masoyiyata, a rayuwata ba na barin ki ya mai nagarta. Suna da daɗi in kai dace ni na fahimta, taho gare ni a bar ƙaunata 'yar makaranta. Ako da yaushe burina ne a gan mu tare, inda zaki kyan tafiya ne a gan mu jere. Kina a zuci 'yan mata kan suna aware, taho mu zauna ba na ƙaunar ganin mu ware. Kina farantan ba kya ƙaunar baƙin cikina, zigar magauta kar da ki ɗauka ki bar gurina. Kisan magauta ba sa ƙaunar farin cikina, a rayuwa dai ba sa ƙaunar ki zo gurina. Kisa a ranki auren ƙauna mu zamiyo shi, insha Allahu magautanmu sukan da haushi. Kuma rabo ne Allah ya ban mini na kyashi, ba na barin kya bar ƙaunata kina da kishi. Gara ku bar mu ko me za ku yi mana a tare, haɗi na Allah ba na mutum ba balle mu ware. Muna a tare burin nasa muka yi ga aure, fuska da haske komai nasa cikin a ɗaure. Riƙi amana mai ƙaunata banda karanta, kar da ki bar ni in kin bar ni akwai wahalta. Kisan mutuncin mai ƙaunar ki banda butulta, taura biyu dai in kin haɗa da ki karanta. Ki tsaye da ranki guɗe ki dai masoyiyata, a rayuwa dai ban miki dole habibiyata. Zaman gidanki ke ɗaya yafi in kin tunata, gaskiya ɗaya ce ta zama dole in kin fahimta. Inda kin dage sai dai shi ɗin ne zan yi baya, kina gani fa kamar wasa ne to ke yi sanya. Farkon zuwa na me kika ce min tuno da baya, ina ganin dai ko ya fi ni masoyiya. Waya da saƙon ƙauna kuna yi masoyiya, ako da yaushe burin nasa ki bar ni baya. Kin bi mai zai sauya ki miyo kiyayya, hakan yake so mai ƙaunata miyo rabiya. Kina ta cewa karfa na damu masoyiyata, yaushe abin nan ni zai ƙare masoyiyata. Kina a raina san ki nake yi da gaskiyata, masoyiyata kar da ki bar ni mu sashi rana.